B Sharif Production. Da kika ce zake gun zuciyar ki in adana ta a gunki masoyiya ta. Kulliya ta ina jiran ki tun jiya na a duniya ba na da kamar masoyiya ta. Shige daka can can maganar daka mu shige daka kana miyo maganar daka. Da kika ce zake gun zuciyar ki in adana ta a gunki masoyiya ta. So sarki ne mai isar da sako ne, ni ma ya aike ni ban dawo da sako ba. Da kika ce zake gun zuciyar ki in adana ta a gunki masoyiya ta. Mene baki so, mene baki san shi, ni ma ba na san shi domin ke gwana ta. Kulliya da kika ce zake gun zuciyar ki in adana ta a gunki masoyiya ta. So jarabta ne me yi za ya gane da ya shige